gwamna a Kano talakawa mun aminta mu Allahu ya baka ba kayan handama ba. Asuma ba daidai kuke tafiya ba. Aiki yarda na aiko domin isar manzuna rasulu wanda ka aiko, sannan ka kare mu sharrin duka masu tarko. Garba ni da rera ba, garba ni da rera ba. Wannan sauraro namijin giwa shi ake wani gabi daga tsoro, karkashin giwa ya fi karfin da kowane kwaro. Kai ne a can kai ne a nan mali ya kai musu kyau, wa za ya dafa da mai gidan mu san ba shi da tsoro. Kai ne muka nuna mai gidan mu ba ma can kashin kasa kai gaba ba ka waye gawa mutsan gari sun yi kira ga shi kai da amsawa Court. Ubangiji sarki masani na mako, girman ka ya ɗaukaka ya rabu gani da hugo. Ya rabu na yi niyyar aiki yarda na aiko, domin isar manzuna rasulu wanda ka aiko. Sannan ka kare mu sharrin duka masu tarko. Garba ni na rera ba, sama garba ni na rera ba. My cruise. Zaki mai razana kunnen sauraro namijin giwa shi ake wani gabi zarto, barkashin giwa ya fi karfin wani kwaro. Kai ne a can kai ne a nan ya kai su, wa za ya dafa da mai gidan ya san ba shi da su. Kasa kai gaba ba o bayan manya ba su suke ba dawa ba. Allah na tare da kai ba ka ji kunya ba. Kai ne masanin dare da rana, Allah kai ne masanin abin da ke ruhina. Ya rabu ne tawassali da manzo dan amina, ya rabu kai yi dafawa gare shi mai gidana. Da su kabiru getso su ma suna ta roƙo, a cikin dare da rana suna fara da koko. Suna godiya mata suna gaisuwa da zuwan kamari na Kano tarewa ya gyaruwa. Tarewa ya gyaruwa. Ni ba za ka ba. Zo mana kai, samu da kwanan smiling, emotion. Nawa ne? Kauce a wurin.
ki dauki na ki koye mu. Okay. Ya girgi.